To na gode kin ji, Allah shi albarka. Yawwa. To ai ka gani tana taimakawa ba kyan gwargwadonta. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Allah ba da lafiya. Akwai mana darakta ne yake son gani. Na shiga uku. Allah ya sa ba wani aiki ne ta so ba. Ke ma kin san darakta in ba aiki ba ai ba zai nemi mutum ba. Sai dai aiki. Habibu. Hamiya Nasir. Saki kiranta. Ta. Na shiga uku. Jawab ya kira ni har sau 4. Ya Nasir. Ta sake bugowa. Ba da mu Habib ka bata ina jin mai watan hanya. To, Hajjaju, ranwa, maganar fa zuciyarki tana fitowa fili. Kada Allah ya sa ki fara yi mana zancen da ba shi kenan ba. Kaga, yana tsaya zan sauka nan. Allah Jawab kai hakuri, wallahi matsala aka samu. Habib, je ka falon ƙasa ka jira ni. Allah ya Jawab aiki ne. Kinga. Ba abin da zaki gaya min kin shi. Dama na sani ko ba daɗe ko ba jima abin da nake gudu sai ya riske ni. Gashi ranar ta zo. Me kake tunani Jawab? Abin da nake tunani, abin da na sani kai. Kina tunanin cewa ban san cewa da gangan kika tsaya ba? Look, ba abin da ban sani ba game da zaman office. Duk wani shashanci da ake a office na sani. Daga lokacin da na aure ki wannan kaddara ta faɗa kaina. Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba. Ba mamaki in kin yi haka. Saboda wannan hanyar shedan zai amfani da ita. Ya shiga jikinki. Ya juya miki hankalinki. Ki rika sauraron mutanen da bai kamata ba. Kuna hira da bai kamata ba.
Inna lillahi. Ina mun kanka da shi da kan su zuciya. Ya ribance ki ne. Ki zai ribanta. Wani irin aiki ke tun azubi ki dawo ba? Har su hudu ina kiran waya ki biki daga min waya ba? Ba na bukata komai da gari. Ba na bukata. Kyale ni na ce, kar ki taba keken nan. Ba na so. Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa gaba ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damuna. A'a Nasir, ni da kai da Ahmad mun san yadda Jamila take son ka. Na tabbata ba za ta ci amanar ka. Wannan duniya ta mata yau ta sauya gaba daya, musamman aka dauki al'amari da ya shafi ɗa namiji da ya mace akai la'akari da shi. Gaskiya ni hankali na ba kwance yake ba, in tabbata. Sai nake zargin cewa kamar idan ta fita akwai wani mummunan abu da ta rage. Da a ce ina sauke mata duk hakkokinta ne, ba zan mata wannan zargin ba. Amma ni da ku gaba ɗaya mun san cewa duk mutumin da ya yi aure ne saboda ya samu zuri'a na farko. Mutane da yawa da suke zama a aure suna yin haka ne ba don komai ba saboda sun kashe shauƙin kishirwar bukata. Ba ta samun wannan daga gare ni kuma ban da halin da zan iya sa mata ido. Kaga za ta iya amfani da wannan damar kenan ki ta aikata duk abin da take so ta aikata ba tare da na sani ba. Allah sarki, amma gaskiya ka mata mummunan zato. Kyanta ka yi ƙoƙari ka cire kishi da kuma damuranka a cikin rayuwarka. Wannan abu guda uku su ne suke damunka. Ka dinga yi wa matarka mummunan zato kuma ka ci gaba da yi muku addu'a. Ko? Wannan gaskiya ne, amma ina zuwa Nasir. Wai fita aikin nan nata ne duk ya sa kake yi wa'innan zarge-zargen a cikin zuciyarka? To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana. Ta haƙura da aikin kawai a huta. Ta haƙura da aikin. Haka ne. To ai akwai alƙawari tsakanin da ita tun kafin mu yi aure akan bayan mun yi aure zan bar ta ci gaba da yin aikinta. Sannun ku da zuwa. Yawwa. Habib ko? Sunan naka ne na dan kwanta mun ai. Allah sarki. Jamila, dama ba zo ɗaukar naki ba ne? Ina motar gidan naku? A to ba komai, to mu je sai in kai ki gida. Dama ina son jin duba wajen naki. Wannan har bacci yake yi? Kai tashi da Allah bacci ka zo yi? Bashi ma ya rasa sai. Ba kuna tare da bako. Babu. Zuwan kansa yi ko kuma tare ka zuwa shi? Tare muka zo. Mun tashi tare ne. Na kusa na same shi na kokarin tafiya. It's okay. It's okay. Assalamu alaikum. Bala kaka zauna. Abin da kai mun na gode.
kuma Allah zai saka mu. Ni din kai din. Jamila, wannan rashin lafiyar da ake faɗa ko ba ita bace ne? Illa idan Allah ka yi hakuri. Wallahi ban san me yasa yace haka ba. Kin shi kin san komai ba abin da bai sani ba. Shekara ta nawa na gurin, shekara ta guda ina zaune a nan. Bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa ku iya fara yawo a cikin mota tare. Dan za a raina min wayo a wani zo wani ya zo ya duba ni. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir sai an jima. Allah ya san mai dan Allah ka yi hakuri. Allah baya ya kai hakuri. Jamila! Jamila! Ban sama kike shi ke.